a duk time da ake neman kukuta daga azabar Allah subhanahu wataala ababe biyu na da muhimmanci. Na farko a rayuwar manzon sallallahu alaihi wasallam shine zama tare da shi, in baya raye shine karanta hadisansa. Wannan yana tunkuda fushin Allah subhanahu wataala, yana kuma hana Allah ta'ala ya azabtar da mutane a duniya ko da sun yi laifin azaba, matukar suna zama suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Duk time da ake bukatar tunkuda fushin Allah da azaba, to mu yawaita karanta hadisan fiyayyen halitta, tunda ba mu ci ribar zama da shi a bayyane a raye ba, to yanzu hadisansa su ne shi din. Wannan shine na farko. Mutuna magana dattijon arziki marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Jumi rahmatullahi alaihi yace karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. A karanta hadisi ai aiki da shi, wallahi shine zaman lafiya ga musulmi. Sai abu na biyu, yawan istighfari. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Waɗannan ababe guda biyu duk inda sabon Allah yayi yawa, wallahi mu rike su. Na farko mu yawaita karanta hadisi muna aiki da shi, na biyu mu yawaita istighfari zuwa ga Allah. Su ne ababe biyu da ke tunkuɗa fushin Allah subhanahu wata'ala a duniya. Akwai bala'i da yawa da duniya ta shiga ciki, ga waɗanda suka san hadisi, suka san addini, sun san fushin Allah ya kawo su. Fushi ne na Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Yanzu irin fitsara da ake a arewacin Najeriya na 'yan mata, bai kai Allah ya jarabe mu ba? Bai kai wannan kadai bai isa ba, da samari bai kai ba. Bukukuwa da ake, mutum nan suka saurari yanzu a cikin Abuja suke biki su yi walima. Duk aure sai dai a je a haɗa maza da mata a yi a'a kaza, Mother's Night a'a kaza, duk an manta da addini abin da ya karantar. Jin daɗin duniya sa mutane sun manta dokokin Allah subhanahu wataala a cikin auratayya da zamantakewa da komai da komai. Wani zai zauna duk shekara 'yan sasa sun je holiday, su tafi Dubai ne, sun tafi Ingila ne, an tafi Paris ne, an tafi US ne, amma bai koya musu je su yi umra su bauta Allah subhanahu wataala ba. Ita ce rayuwar da ake ciki a yanzu. Ina dai Abuja, na sha samun gayyatan aure, amma bayan aure mutum nawa ya ce maka ga gayyatan walima da Allah a zo a ci abincin walima. Mu tambayi kanmu, ko naka ko na 'ya'yanka. Ka ɗauki littafin adabu zifaf, sayyidina Ali radiyallahu an zai auri na Fatima radiyallahu anha, annabi ya ce masa la budda lil aris min walimatin, zan baka yata amma dole sai kayi walima, dole ne sai kayi. Shi mai bada yare yake bada wannan condition din, amma yau wa yake tunanin wannan? Na tambayi kaina sai in tsawon lokaci ce muka a garin nan ba a walima ne? Ka je gaggayyata a ce ga akwai walima a wuri kaza, mu ƙayata ta, in ɗan duniya ya je kama wuri mai kyau ya sa aka ci aya aka watsi, mu kuma sai mu shirya walima lafiyayya. Ka gayyaci ladarin masallacinku, limamin masallacinku, masu hidiman masallaci, direban ka ne, kowa ya zo ya ci kaji ya goge wuya. Haka ake to, amma yanzu mutum nawa ke yi? Sabon Allah a bikin aure kada ya isa gaito wani fushin Allah subhanahu wata'ala, shi kada ya isa. Kaga pre-wedding pictures kawai in ka gani ya isa. Mutum bai auri yarinya ba, ta hau kan cinyarsa ta zauna, kuma a yi kalanda har a kai gidan baban ajiye, kuma uban ya kalla ya yi murmushi ya wuce. Allah wadan naka ya lalace, Allah wadan naka ya lalace. Shi ya kalla bai fa aure ba, daura auren ba fa, amma tana zaune akan cinyan wani, wai sun yi hoto, wai za a yi kalandar aure ne, za a yi souvenir, kuma shi ya ji daɗin yaran yanzu. Shine the youth kenan, the youth kake ji. Ka ba su labari anni minhum bari'un, kace musu nayi bara'a da su, wa annahum bara'un minni, su ma sun yi bara'a da ni. Sun makala sannan yace wallazi nafsi biyadihi, ina rantse muku da wanda raina ke hannunsa, lau anna li ahadihim mislu uhudin zahaban, da ɗayansu yana da abin da zai ciyar misalin girman dutsen uhudu, fa anfaqahu, ya ɗauka ya bada shi sadaka fi sabilillahi dan Allah, ma qubila, Allah ba zai taba karban wannan aikin nashi ba, hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, har sai ya dawo yayin imani da kaddara alherin sa da sharrin sa. Kasan akwai gyara a cikin wannan al'umma da yawa. Kar ka ga wannan karatun a littafi
wallahi ba za ka gane mutanen mu suna wasa da kaddara ba sai wata musibar ta faru. Kwata-kwata za ka samu masu da kaddara ma sun yi hannun riga, ba su yadda cewa wani abin da yanzu ya ga musamman wanda za ka samu ɗan boko ne zalla, ba arabiya ba komai, ba su san komai ba, harkokin duniya kawai su kan sani. Idan mutum ya mutu sai ga an zo ana binciken me ya kashe shi. Ba laifi bane a binciken me ya kashe shi, amma binciken za ka samu binciken kwakwaf ne. In an bincika an gano ba abin da ya kashe shi, a ce to in hatsari ya yi a so a duba taya mota, a ce to dama ya gashi mun gaya muku bai canza taya ne da kyau, in ba ka ba da bai mutu ba. Da yana canza taya da bai mutu ba. Rashin duba taya ne ya sa kun ga gashi nan. Ai muna gaya mashi baya ji. Ma'ana yanzu dole dai sai an samu wani abin da aka makale ma wasu hawa su yadda. To shi kare ta kaddara kaman kare ta Allah ne, saboda kana kore shi Allah ne ma baki daya, saboda shi Allah shine mai kaddaran, ai shine mai kaddarawan. To malam sai ya ci gaba da cewa summa zakara hadisu jibril wa su'alihi nabi sallallahu alaihi wasallam mal imanu, yace me imani, kala yace an tu'mina billahi wa malaikatihi, shine kai imani da Allah da malaikunta wa kutubihi da littafansa wa rusulihi da manzanninsa, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, wannan kai imani addara alherin sa da sharrin sa. Qauluhu dan da yace an tu'mina billahi, al imanu billahi huwa tasdiqu, shi imani da Allah shine gaskata bi annahu subhanahu wa ta'ala mawjudun, ka tabbatar da Allah yana nan, mawsufin bi sifatihi aljalal wal kamal, wanda ya sufanta da siffa wadaukaka da kamala, munazzihun an sifatin naqasi, Allah ya tsarkaku daga siffa wacce take ta naqasu. Wancan mai littafin gashirin da suna wanda ya sharhin ahlali halul masail ya kawo wasu abubuwa, ba za a jingina ma Allah jahilci ba, domin Allah shi mai ilimi ne. Ba za a jingina ma Allah rashi ba, kamar yadda Yahuda suka jingina ma Allah, suka ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, hannun Allah a murde yake baya saki. Allah ma man gano talaka ne a shi. Kai ka san ba Yahudi dan iskan duniya ne malam, wallahi in kana neman dan iskan duniya ka samu ba Yahudi ka gama. Suka zo suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah a murde yake, a makale yake, Allah baya sakewa. Mai hannun sofa gulu ne, kun gane ai, ka san Hausawa suka ce mai hannun sofa gulu, ma'ana wanda baya kyauta, wai shi Allah baya kyauta. Da aka zo aka saukar da ayar man zallazi yuridu Allah qardan hasana, waye zai ba mu Allah rance mai kyau, suka ce kun gani ko kun gani mun ga muku ai, gashi baya tabbata Allah ba fakiri ne. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara, ku ne talakawa mabukata. Maka na ƙara lawa ya ce ya kuma tsiyata wallahu huwa al-ganiyul hamid. Ma uridu minkum min rizq, haka Allah ya faɗa, ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu mi an yud'imu, inna Allaha huwa ar-razzaqu bi zuquwatil matin. Allah ya ce ban bukatan arziki daga waninku, kuma ban bukatan ku ciyar da ni a matsayina na Allah. Allah ya ce inna Allaha huwa ar-razzaqu, shi Allah tana mawadaci ne, zuquwa kuma gashi ma'aboci karfe, shine Allah subhanahu wataala. To ka yadda da wannan, kar a danganta ma Allah sifa ta naqasu, kamar da zaka samu wasu kuma saboda su ba su fahimci karatun ba, sai a ce to shi fa Allah fa a danganta masa gani, ba za a ce Allah yana gani, ba za a ce Allah yana ji, ba za a ce Allah yana magana ba, saboda dangantawa haka ka kamanta Allah ne da mutum. Ya ce laisa kamislihi, sai su ce to ai gashi Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To gashi kuma ya ce wa huwa samiul me, to sun ce Allah ya ce shi laisa kamisli, ba abin da ya kama da Allah ta kowace fuska, sannan wa huwa samiul basir, Allah mai ji ne mai gani. Muka ce to me huwa samiul basir, yanzu ce dai ku ce dai mai ji ne ba mai ji ba, mai gani ne ba mai gani bane. A'a to wannan wani irin kuma bayani da ya za ya fahimta, mai gani ne ba mai gani bane, mai ji ne ba mai ji bane. A'a kawai simple yadda zaka fasara wa huwa samiul basir, mai ji ne mai gani ne, ganin irin taka ne ba irin naka bane, jin irin naka ne ba irin naka bane. Inda faso suka bace kenan, abu kadan sai batar da mutane jama'a. Allah yana ji yana gani, amma ba irin ganin mu ba irin jin mu ba. Muna nan wajen kai kana jin abin da ke yin ya ba za ka ji ba, amma shi Allah yana jin abin da duk yake duniya. Kaga bambancin jinka da na Allah ba ɗaya bane. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Ga kifi na annabi ayyunus